Lamarin ƙaddarar aure na babi na 6. Haushi Fatima ta ba Afnan, wani mugun kallo ta yi mata kana ta ce, da ma kama ki ta yi ta sambaɗe ki, ke kam an yi matsoraciya. Tsoro ya yi miki yawa. Neman Fatima ta yi ta rasa, komawa falo ta yi ta zauna a gefen hannun kujera ta fara tunanin wannan budurwar to daga ina take. Miƙewa ta yi don ta san in ta tsaya tunani har Haitham ya dawo ba ta yi komai ba. Tsintsiya ta ɗauka ta koma ta sharo ko ina na ɗakin duk da dai ba da yayi ba. Ta sa turaren wuta ta kuma fesa room freshener a ɗakin. Komawa toilet ta yi ta wanke nata kana ta wanke na ɗakin kai. Tana gamawa ta shige wanka. Lokacin ƙarfe 7 PM ta yi alwala ta fito tana yin sallah ta zauna tsara kwalliya. Dama ta yi girkinta, mayukanta masu ƙamshi ta shafa. Kana ta shafa foda, ta sa jambaki da gazal, ta sanya kwalli, ta yi kyau sosai. Mini skirt ɗinta da ya tsaya mata iya gwiwa ta sa mai kalar pink, sai farar riga fara mai yankakken hannu iya cibiya. Ta kama kanta da yake a tsinfe da abin kama gashi, ta sanya pink ɗin hula. A gaban hular an rubuta my baby. Ƙara feshe jikinta ta yi da haɗaɗɗen humra masu tada hankali. Ta zauna jiran kiran sallar isha'i. Bayan wasu mintuna ta jiyo kiran sallah, hakan ya sa ta miƙewa ta fara gabatar da sallah. Tana idarwa ta fara salatin annabi tare da kwararo addu'o'i na buɗi da kuma ƙarin soyayya a gurin mijinta. Bayan ta kammala ta haɗa abin sallar, ta ɗauko wayarta da ke zaune a caji. Ta fara duba lambar Haitham. Cikin sa'a ta shiga, yana ɗauka kafin ta yi magana. Sharaf ya ce, Gimbiya ya kike ya gida? Da fatan dai babu wata matsala ko? Rage sautin muryarta ta yi. Kada ta ce, ni ka bari ni sai kewar kallon fuskar ka nake yi. Ya san dole sai an lallaɓa ta, don haka ya ce, to a yi man haƙuri, gani nan insha Allah yanzu. Dariya sai ta ce, fatan alkhairi mijina, Allah ya dawo min da kai lafiya. Ami ya ce, ki kula min da kanki, I love you. Kashe ido ɗaya sai kamar yana ganin ta ce, I love you too. Kallo ta kunna a tashar NBC2, wani fim da suka sa ne ya ja hankalinta har ƙarfe 9:30. Jin ƙarar mashin ɗin Haitham ya sa ta miƙewa ta ɓoye a jikin labule. Sallama yake yi shiru, bai ji an yi magana ba. My baby, ina kika shiga ne? Da gudu ta rungume shi tana oyoyo mijina. Ɗaga ta sama ya maida ta bayansa yana juyi da ita kamar yarinya. Raɗa masa ta yi a kunne, zo mu je mu yi wanka. Shi ma cikin raɗa ya ce, ba yanzu ba. Sauka ta yi a bayan nasa, ta je bayi ta ɗauko bucket. Ta zuba masa ruwan tare da sarkawa. Tana shiga ta gan shi zaune da alamun damuwa. Zama sai kusa da shi ta ce, mijina lafiya kuwa? Na gan ka haka. Babu komai ya ce, ya kalle ta. Komai nata burge shi yake yi. Amma mama za ta ce ya ƙaro aure. Gaskiya shi kam ba a yi masa adalci ba. Afnan ta lura akwai abin da ke damun mijinta, don haka ta miƙar da shi tare da cire masa maɓallin rigarsa. Jikin shi ya yi sanyi matuƙa tun da ya tuno da hukuncin da mama take son yankewa. Haka dai jikin nasa babu ƙwari ta taimaka masa ya yi wanka. Yana fitowa ta fito masa da kayansa ya sanya marasa nauyi. Zubo masa makaroni ta yi a plate wacce ta ji kayan ƙamshi da albasa. Sanin baya cikin hankalin shi ya sa ta ɗaukar cokali ta fara bashi a baki. Ci yake yi kamar marar lafiya, hakan san bai yi wa Afnan daɗi ba. Cikin zuciyarsa ta ce, zan bi shi a hankali insha Allah zai faɗa min ko ma menene. Ganin har yanzu ya ƙi sakin jikinsa
ya sa ta fashewa da kuka. Kasancewarta mai saurin kuka, kallonta ya yi cikin tashin hankali ya ce, mai kuma ya faru? Miƙewa ta yi ta shige bedroom, ko kula sa ba ta yi ba. Damuwoyi biyu kenan. Haisam ya ce lokacin da ya miƙe zuwa bawa Afnan haƙuri. Ranta ya ɓaci matuƙa saboda a rayuwarta ba ta son ta yi wa mutum magana ya share ta. Shi kan Haisam oga ne, baƙin gado ya zauna tare da bakin gado ya zauna tare da janyo ta jikinsa yana shafa gashin kanta. Ƙarfin hali kawai yake yi, amma ba don zuciyarsa na yi masa daɗi ba. Shiru ta yi kamar ba ita ke yin kukan ba. Ta ɗago ido tana kallonsa. Murmushin dole ya ƙirƙiro, hakan ya sa ta maida masa da murmushin. Haka dai ya samu ya lallaɓa ta har bacci mai nauyi ya yi nasarar ɗaukar ta. Gyara mata kwanciya ya yi tare da lullube ta. Kasancewar garin ana sanyi, ya miƙe a hankali ya koma bedroom ɗinsa. Zagaye ɗakin ya shiga yi yana mai ƙara tuno ƙudurin maman nashi. Tausaya Afnan yake yi, ya koma ya kwanta bacci. Ɓarawo ya kwashe shi. Ƙarfe kiran sallar farko a kunnensa, hakan ya sa shi yin addu'ar tashi daga bacci. Ya shiga toilet ya ɗauro arwalla. Sai da ya yi nafilfili sannan ya tafi ɗakin Afnan, ya kwanta gefenta yana shafa fuskarsa tare da hura mata iska. Buɗe ido sai ta sakar masa murmushi, shi ma hakan ya yi mata. Ya ce, lokaci ya yi nisa, ki tashi ki sallah. To, ta ce masa, ganin zai tafi ne. Ta ce, Allah ya dawo min da kai lafiya mijina. Amin ya Allah mai hori, cewar Haisam. Lokacin da yake shirin sa takalmi, kasancewar yana daɗewa a masallaci, ya sa ta kunna risho, ta ɗora ruwan zafi, ta dawo ta yi arwala, ta yi sallah tana idarwa. Bayan ta yi addu'o'inta da ta saba, ta miƙe ta fara da gyara gado, ta tsaftace ko'ina, ta sa turaren wata mai ƙamshi. Juya ruwan wankan ta yi, ta shiga toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta koma kicin, ta juya wanda ta mayar. Jin shigowar Haisam ta yi yana shigowa falo. Ta durƙusa ta ce, barka da safiya Maimar. Da fara'arsa ya ce, Gimbiya ta kin tashi lafiya? Lafiya lau, ta ce. Ruwan wanka ya kammalu, yana toilet. Oke, Haisam ya ce, Please, za mu je ki taya ni cire kaya. Alamun bugun ƙofa. Miƙewa ta yi don bacci ma take yi saboda tana fashin sallah. Ƙarasawa ta yi bakin ƙofar, ganin ƙanwarta Salma ya sa ta faɗa da fara'arta. Ta ce, My sister, barka da zuwa. Ɗaukan yaron ta yi mai suna Sudai. Suka ƙarasa falo, suna zama. Salma ta yamutsa fuska, kana ta ce, yanzu sista, wannan rayuwar da kika zaɓa wa kanki yayi kenan? Kin zauna gidan talaka yana baki wuya? Jibi inda kika rame. Murmushi Afnan ta yi lokacin da ta miƙe za ta yi kicin. Bata ce komai ba. Ruwa ta ɗibo wa Salma a jakana, ta haɗo mata da abinci da ta gama yanzu. Taliya ce mai da yaji, kuma keɓe baki, kuma mela baki sai ta ce, tab, Allah ya kyauta sista, yanzu abin da kike ci kenan? Juyowa Afnan ta yi ta ce, me yasa kika biyo ni kicin? Kin zo ki kuma ɓata min rai ko? Just keep forgetting.